wannan bidiyon da na gan shi abin ya daure min kai, a ce wannan bawan Allah duk kasashen da muke da su a Afirka a ce ya kasa yin selecting guda ɗaya wacce zai je domin ya yi sana'a har sai ya tsallaka waya daga Morocco zuwa kasar Spain. A nan ne zai ɗauki tallar riguna jesi yana bin lungu da saƙo har bakin beach bai kyale ba yana tallar riguna. Gaskiya wannan bawa baka kyautawa kanka ba, a ce ka tsallake ƙasashe da muke da su a Afirka guda 54, a ce ka rasa guda ɗaya wacce zaka zaɓa ka yi sana'a har sai ka shiga Spain. A nan ne zaka ɗauki tallar riga jesi. Gaskiya baka kyautawa kanka ba. To yanzu me kake nufi kenan? Kana nufin hakan ya nuna cewa kai ba zani ka daura ba kenan, ka dage da nema baka rena sana'a ba, kana sana'a. To ai gara kai zaman ka a Afirka ai, da ka je dai kasashen turawa ko tax da dai sauransu nawa ne zaka dinga biya, wannan ai gantali ne. To jama'a kun dai ga irin sana'o'in da wasu suke yi idan ma sun shiga kasar turawa. Gashi nan wannan ya isa mutane izana, ba shi kadai bane, wasu jakokuna suke talla, wasu bara, wasu dai ga abubuwa da dai sauransu barkatai da dai sauransu kai. Amma abokina wannan abu da naga kana talla ya daure min kai. Ka shiga Spain ana maka murna zaka samu babban aiki kuma ka bige da tallar riguna. Amma muna fatan Allah ya sanya wannan sana'a da kake albarka. Jama'a Allah sa mu dace, kun ne yadda abin yake.